si wata ishe buta dube wallahi dusamu keci zakani mu da ya rasulullah shanu an karbe rayuwa an kare to ya za a da ba mu san irin su ba mu dai jajir suke amma kizo haka sa ba mu san inda suke hitowa ba sai Allah sai ba aikin Allah sai an duka noma a lallabo a kashe da namiji namiji sai ya hau ice a halboshi an rasa inda za a X2DEDOT saboda ba ka mana ka baka ce wai ba a yi saboda ba harbe na ka baka ce wai ba a yi ya wani ne gobe ai kai ne an san gama da mu kuma za su zo gurinku I bow and tira Bama sa enta ata Bama sa mas kidnapping Bama sa masu kashe en arewa Bama sa enta ata Bama sa mas kidnapping Bama sa masu kashe en arewa And not bandit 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 Bakura ko sisi rasu shugo su doke babanku Su ce suna so miliyan dari Ko kuma ku sai da gonan gado Ko kuma ku siya da gidan gado An san su kuma ba a yin kome Allah ya isa Kuma ba a yin kome Allah ya isa Ba ma san ƴan ta'adda Ba ma san masu kidnappi Ba ma san masu kashe ƴan arewa And not bandit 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 Ga abun mamaki ƴan kudi wai sun fi mu wayewa Wallahi labarin ƴan sas ai kun ji ba zancen koyewa Gaske sun fito kansu da kwarkwatansu sun nuna ba sa so kuma gwamnati ta ji kukansu yaushe za mu waye za mu waye yaushe za mu waye